manomin da ya zama maciji. A ƙauyen Kuregu akwai wani manomi mai suna Malam Dogo. Dogo mutum ne mai ƙwazo amma zuciyarsa tana cike da baƙin ciki da hassada. Kullum idan ya ga maƙwabcinsa Malam Audu yana samun albarkar amfanin gona, sai ya ji kamar ana watsa masa garwashi a ransa. Dogo ya gaskata cewa lallai akwai wani sirrin da Auduwa yake amfani da shi. Ba wai don kawai Auduwa ya fi shi jajircewa ba ne yake samun amfani sama da nasa. Wata rana sai Dogo ya ziyarci wani boka wanda ke zaune a cikin wani kogon dutse. Ya nemi maganin da zai ba shi damar shiga gidan Auduwa ba tare da an gan shi ba, don ya gano asirin da yake kawo masa arziki haka. Bokan ya ba shi wani tsinin ƙulumboto jawur kamar jini, ya gargaɗe shi, wannan tsinin zai mayar da kai maciji, amma ka sani duk wanda ya nemi leƙen asirin da bai shafe shi ba, to haƙiƙa nasa asirin ne zai tono. Cikin duhun dare Dogo ya sha tsinin, nan take jikinsa ya fara sanyi, ƙafafunsa suka narke, fatarsa ta zama kamar ta maciji tana sheƙi da santsi. Ya zama wata ƙatuwar mesa, ya rarrafa zuwa gidan Auduwa, ya laɓe a cikin rumbun da ke kusa da ɗakin kwanan Auduwa. Maimakon ya ga tarin dukiya ko wani sihiri, sai ya ga Auduwa da matarsa suna ta addu'a bayan sun idar da sallolin dare. Suna gode wa Allah kan ɗan abin da suka samu, da roƙonsa akan ya ƙara musu wadatar zuci. Dogo ya ji wata irin kunya ta baibaye shi. Ya yi yunƙurin komawa gida don ya juye zuwa mutum, amma abin tsoro ya kasa tunawa da kalmomin da zai faɗa don karya asirin. Duk lokacin da ya yi ƙoƙarin yin magana, sai dai ya fitar da sautin sh. Kwanaki suka shuɗe, Dogo ya zauna a cikin daji, yana kallon yadda iyalinsa ke kuka suna neman sa, amma ba shi da ikon sanar da su cewa shi ne wannan halitta mai rarrafe. Hasali ma idan ya bayyana kansa, ya san far masa za a yi a matsayin maciji mai cutarwa. A hankali sai ƙwaƙwalwarsa ta fara canjawa, tunawa da sunan matarsa da yaransa suka fara ɓace masa daga zuciyarsa. Ɗanɗanon jinin ɓera ya fara masa daɗi fiye da tuwo. Daga ƙarshe Dogo ya sulale cikin dare, ya koma dokar daji, ya manta da cewa shi mutum ne a baya gaba ɗaya. Ya zama maciji na har abada, yana yawo cikin daji yana tsoron mutane. Hassada da leƙen asirin wasu sun mayar da jarumin manomin zuwa dabba mai rarrafe a ƙasa, tana neman ɗan abin da za ta ci, da kauce wa wasu dabbobin da kuma hatsarin mafarauta kullum.